Waye bazawarinki a Kannywood? Khadija. Gaskiya da tsada. Ba zai faɗi ba. Kare ya taɓa binki kin falfala da gudu? Me zai haɗa ni da shi? Akwai dai kare a gidan ƙawata amma yau da gobe ya sani idan da shigo maraba yake bin maimakon ya bi ni da gudu. Yaushe ne kika shirya yin ritaya? Babu rana. Sakon soyayya nawa kike samu a rana? Ba laifi ana samu da ɗan yawa gaskiya. To me kike gaya musu? Nakan ba su haƙuri, nakan ce su yi haƙuri in Allah ya sa komai rabo ne. So wanda Allah ya sa rabon a kan shi yake za a yi, amma duka ina ta an samu su ai ba su duka zan aura ba, dole dai ɗaya zan aura. Waye ya fi burge ki? Gaskiya suna da yawa. Saboda kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. To idan wannan ya burge ka ta wannan bangaren sai kuma wani ya burge ka ta wani bangaren. Za ki iya da'a miki tiyatar sauyin halitta? Na fi son zauna yadda Allah ya yi. Shara ko wanke-wanke wanne kike yi? Ba wanda ba na yi. Wani saƙon rashin mutunci aka taɓa tura miki? Ba a dai cika turo mu ba gaskiya, amma akwai ɗan irin ƙananan yara haka wanda ba su wuce a ce 'ya'yan cikinka ba ko ƙannanka su turo maka saƙon cewa wai ina son ki. To wannan gaskiya shine irin ban cika jin daɗin haka ba. Kina da wata ɓoyayyar baiwa haka wacce mutane ba su sani ba? Wannan ai ba sai an faɗa ba, idan akwai ta su jama'ar da ake tare da su to su za su gani su faɗa. Kin iya waƙa kuwa? Sai dai an sa da afi an ce ni in na ji me aka ce baki na ya motsa abin na, amma ni ban iya waka ba gaskiya. Yanzu ko kaɗan ba ki iya rera mana ba? Shaɗi ta ma'ana in hira dai wani abin ya taso ko kuma ka bi wata waƙar, amma ni gaskiya ba layi na ba ne. Waye saurayinki na farko a duniya? Na manta sunan. Kina da shekara nawa yace na san ki? Gaskiya shekarun da yawa na. Mawaƙa 5 da kika fi so? Ta. Kai. Gaskiya ba za su iya kirguwa ba, sun fi 5. Kanin mai kuɗi kamar Dangote da kuma talaka kamar Kame wanne zaki? Allah ubangiji ya bada tsayi. Ai babu wanda yake neman wahala hajiya. Wace ƙasa za ki zaɓa idan aka ce za a sauya miki ƙasa? Zan so in tafi Saudi Arabia. Ko kin taɓa zuwa Saudiya? Ban taɓa zuwa ba. Amma ina da niyya insha Allah. Wace ƙarya kika yi yau? Gaskiya ba layi na bace. Masu yi ma ina roƙon Allah ya sa su daina. Saboda ban ga amfanin da za ta yi ba. A ƙwari bai kika fi tsoro, ka dangane ko kyankyaso ko kuma wani abu ne? Dukkansu ba na su bane, dukkansu ba na son su. Minti nawa ke shafewa kafin ki gama kwalliya? To, kusan mu yanzu ai ba wani ɓata lokaci kwalliya a wurin mutum da shekaru sun ja, don mun bar wa yara wannan. Minti kalilan ɗan sakani sun ishe mu watsa hoda da ɗan. Wacce shawara za ki ba matasa kuma da 'yan mata? To, shawarar da zan ba su dai bai wuce su yi ma iyayensu biyayya ba, su tsaya su yi karatu. In sun samu abin yi su yin Allah ka miji su yi aure, shine kawai. Waka daga bakin mai ita, shahararriyar jaruma kenan a fim din a masana'antar fim din Kannywood kenan, takaitaccen tarihinta da kuma abubuwan da take so a